Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da kasancewa wannan lokacin. Barkanku da sake ziyartar wannan channel namu mai albarka mai suna AB Tech. So kamar yadda muka saba yau ma mun kawo muku update ne akan yadda za ka yi amfani da Trust Remit, wato arbitrage na Trust Remit kenan. So kamar yadda kowa ya sani yanzu katin UBA Mastercard iya inda yake hawa kawai Trust Remit ne. So amma mutane mu da yawa ba su iya amfani da ita ba, amma yanzu zamu nuna mana yadda za ka yi amfani da ita. Kar ka sake ka tare wannan bidiyon, dan tare wannan bidiyon zai iya jawowa ka je ka yi wani abu wanda zai sa ka yi losing kuɗinka ko kuma ka yi asara, wanda idan har ka yi hakan za ka zo kana blaming namu, wanda yin hakan kamar ka dan yi wani abu mara kyau hakan nan. So yanzu dai za mu fara bidiyon. Idan ka san wannan shine zuwanka na farko wannan channel, ka danna mana alamar subscribe. So kamar yadda muka sani, idan ka yi login ko kuma ka yi register zuwa cikin Trust Remit, zai kawo ka wannan page kamar haka. So abu na farko da za ka yi, za ka taɓa wannan ga wani icon nan layi a nan haka. So za ka taɓa kan shi haka, zai kawo ka wani page haka. Za ka taɓa kan wannan alama ta send, za ka taɓa wannan alama ta send. So bayan ka taɓa wannan alama ta send, za ka zo ka taba ka saka 17 a nan. Idan katin UBA za ka saka kenan. So amma kamar yadda muka sani wannan nasu baya sauka da wuri, withdrawal nasu baya sauka da wuri, amma in ka ga ya ce maka pending din nan zai sauka, no matter how long zai sauka. So za ka taba kan continue. Bayan ka taba continue, zai kawo ka nan inda za ka zaba wato wannan recipient, wato wanda za ka tura ma kenan. Idan baka da wanda zaka tura ma, zaka taba wannan kan add recipient din nan. So bayan ka taba shi, zai kai ka inda zaka cika details na recipient naka, ka saka first name, ka saka last name, ka saka email nashi, ka saka number wayan shi, ka saka city shi da sauransu. So bayan ka cike, zai ce maka kai adding. Bayan ka yi adding, sai ka dawo ka sake taba kan send, sai ka taba nan 17, wato 17 kenan muke sawa na UBA. So bayan ka taba kan 17, za ka taba kan wannan alama ta continue. So bayan ka taba continue, zai kawo ka inda za ka ga wanda ka yi saving din a nan. So zan ajiye mana wato ni merchant ne na Trust na MTN mobile wannan money. So zan ajiye mana layi na akan wannan video da kuma WhatsApp line na, inda za ka yi contacting na. Zan baka layi na wanda za ka tura GHS in. So bayan ka tura, na yi confirming, sai in maka payment instant. So bayan ka zaba merchant, ka zaba wato recipient naka kamar haka, za ka zo nan inda za ka zaba nan, ka zaba MTN Momo. So bayan ka zo nan kuma anan ne za ka saka number waya wadda zan baka, wato ita ce kamar haka 05, amma ba ita bane wannan number, afwan, wannan ina sakawa ne saboda example. So bayan ka saka lambobi kamar haka, afwan. So bayan ka saka, za ka saka reason. A gurin reason din nan, sai ka saka sunanka if possible, wato sunanka kenan kai mai payment. Sai ka saka business. Idan ka ce business, sai ka saka sunanka, alal misali AB Tech, saboda hakan zai ba da dama wajen gane payment inda muka yi, afwan. So bayan nan, za ka taba wannan alama ta proceed. Kar ku manta kuna tare ne da sashin koyarwa na AB Tech. Kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, hakan zai ba mu kwarin gwiwa don ci gaba da kawo mana shirye-shirye kalan wannan. So bayan ka tabbatar da details din da kake turawa kamar haka, za ka taba wannan alama ta pay with Visa/Mastercard. So kamar yadda muke gani, za mu zo nan, za mu canja wannan guri ya zama wato Mastercard. So za mu saka number kati. Zan dan tsaye da bidiyon nan in saka number kati saboda security reason. So bayan ka saka number kati, ka taba continue, ya ka taba next, zai kawo ka, zai dan yi loading, bara mu jira ya bude. Daga nan zai kai mu OTP page, inda gaskiya yana da matukar muhimmanci. Ya kamata ma ka sa wayanka a call divert ko kuma do not disturb, kamar yadda zan saka nawa, saboda idan kira na waya ya zo, yakan iya dakatar da kai
ko kuma ya bata maka transaction har ya jawo ka samu matsala, to za ka zaɓi wannan OTP SMS din nan, inda za ka yi continue, inda za su turo maka OTP wato bankin ka kenan, wato wanda zai maka authorizing na transfer din. Mu dan jira zuwan shi. So OTP za ka dan jira ya zo, bayan ya zo za ka saka shi a wannan boxin, sai ka taba wannan alama ta submit. Zan dan tsaye da bidiyon domin sa OTP. So bayan ka taba submit zai dan yi loading kamar haka, inda zai bude ma wani guri kamar haka, zai kawo ka kan transaction history, inda kamar yadda kuke gani anan yayi failing, so bayan ya wuce zai kawo ka wani guri kamar haka, inda zai nuna maka idan ma ya completing ne. So kamar yadda kuke gani yayi failing, za ka iya ƙara gwadawa idan yayi failing, saboda ka yi authorizing transaction din kenan. Yawwa, kamar kar ku manta muna sayan wannan fountain, wato ana tura mana a kan number mu, wanda idan ka mana magana ta wannan number da yake kan screen ta WhatsApp, za mu saurare ka insha Allah. Bayan ka tura za mu confirming mu abun nan. Kasancewa tare da ABTech zai baka damar samun update kalan wannan, wanda za su amfanar sosai da sosai. Kar ka manta ka danna mana alamar subscribe. Mun gode.